ma kala da wanda yake siyarwa a ce an kwata. Hai! Kamar uba. Ba ni kuɗin ka ajiye abincin kai gaba. Ya? Ba ni kuɗin ka ajiye abincin kai gaba. Makari! Makari! Sai garau garau. Kamar uba da wani gaye nan mai abinci bari in samu in kwarta ne shi in cuce shi. Ya mi gaye siyarwa? Sai abinci. Normal. Abinci gaye siyarwa? Abinci ne. Nawa? 300. 300. Me to? Sauke mun ka gani. Shinkafa da wake ci. Garau garau. Na ɗebi biyu. Kwano nawa ka ɗiba? Kwano biyu ne. 600. Ɗauki ka sabe. Ka ɗauka ka sabe yana kai zan lahanta ka a gurin nan. Ina cewa ka ɗauka ka sabe ka san ni waye baggun nan. Ni ma kala da wanda yake siyarwa a ce an kwata. Hai! Kamar uba. Ba ni kuɗin ka ajiye abincin kai gaba. Ya? Ba ni kuɗin ka ajiye abincin kai gaba. Wai ya daga jikinka ka zaro wannan wukar? Dora mun. Zan mayar ma kwantar da hankali. La taka yanzu in cinye. Ya. Ina nan. Makari! Garau garau. Sai garau garau. Gaisar celebrity yaron Fato ya ce in faɗa muku. Ku je YouTube channel ɗin Umar FG ku dangwala mata subscribe ko? Sannan a danna ƙararrawa. Sannan a kalla. Ko ba haka ba? Za a sha nishaɗi. Kuma ni yaje Umar yace. Kun ji ya ce ko kuma in faɗa muku? Kalla sa. Kuma shi yawwa kuma shi ma ya ce zai je ya ɗauki wayarsa. Ya shiga YouTube ɗin Umar FG. Ya danna mata subscribe ya danna ƙararrawa ko ba haka ce ba? Ƙara faɗa in fasara musu. Umar FG YouTube. Ku je nan kalla. Ku je ku danna ƙararrawa sannan ku kalla. Ku kalla. Za ku ji farin ciki. Da annashuwa. Da annashuwa. Da dariya. Da dariya. Sai mun zo. Na sati biyu. Amma fa ban ji wannan me kace ba me kace? Sati biyu za mu sakin wani Allah kai mu. Nan da sati biyu za mu ƙara sakin wani bidiyon in Allah kai mu amma mota ta dan katse wannan magana sai mun dawo baya. Yawwa ina jin ka. Sati biyu za mu dawo. Sati biyu za mu dawo. Wannan fim din. Wannan fim din wanne? Umar yake YouTube. Umar FG YouTube. To na ji wannan Yana. Mayan TikTok. Ya? Mayan TikTok. Sunanka? Mayan TikTok. Ban ji ba. Mayan TikTok. Sunansa Mayan TikTok. Gaises Fato. A garin ku? Amma nan. Sarkin waka. Sarkin waka. Kana nufin Naziru kai barawan sunan Naziru ne? To Naziru sarkin waka dai kaji. To dai kar ku manta ku je ku danna mana subscribe a YouTube channel din mu ta Umar FGT. Sannan ku garzaya ku je ku kalli shirin So ne Sila a Kece Buri na TV. Duk ranar Laraba ake son shi ko gases kai ma za ka kalla? To mu je kan lokaci ya kude mu. Assalamu alaikum jama'a muna yi wa kowa fatan alkhairi tare godiya a gare ku makallatanmu sannan muna sanar muku da sabon series dinmu da zamu dinga yi mai suna So ne Sila wanda zamu dinga sa shi a cikin YouTube channel dinmu mai suna Kece Buri na TV a duk ranar Laraba ku kasance da mu a Kece Buri na TV domin mu kalli So ne Sila za ku ƙara kalmomin soyayya yadda ya kamata ina gases ne